alhamdulillah alhamdulillah alangur alhamdulillah Allah na gode alhamdulillah alangur tijani alhamdulillah alangur Baffa? alhamdulillah Baffa? Ana ji kana ta alhamdulillah tijani Musa Dusa. yanzu anan Alhaji tijani Musa wallahi bintu mafarki nayi tijani Musa Tumsa ya bani sabon gida yace in ji mai mala yace jabi a baka sabon gida ashe mafarki ne kai Alhaji tijani Musa Tumsa wallahi mai gidanmu ne tijani Musa Tumsa shine yace ga mai mala yace a baka makullin sabon gida wallahi ban sani ba ashe mafarki ne kai ayyo Allah yana da adalci ba ai yanzu alwala zan yi dole ma zan tafi wallahi ka tafi gidan mai mala din zan je faɗa tijani Musa Tumsa a bani makullin nan wallahi kai Allah ka mini ruwa wadda na biya wallahi kai wayo Allah sabon gida wallahi gwamna ya turo tijani Musa Tumsa shi a ji a ba gwamna shi a ji a ba jabi gidan nan wallahi ashe mafarki ne ina yi yarinyar nan ta ji kai Allah ka hore mana kawai ka gyara wayo